Mahassada ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. mazambata Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. masharrata Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. magulmata Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. maƙetata Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. kuma yaudara Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. yan gudun gara Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. da azamfara Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. ku hankura Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. matawalla dalla Allah ya dasa wa zamfarawa masharrata ba za ku hana kago ya kai gajiwa Kuma hasada ba za ku yi nasara ga kainuwa ba matawalle. wanda Allah ya dasa wa zamfarawa da Ali Akili ya ce a faɗa wa zamfarawa matawalla shi ya zamto waraka ga dallaka Kuma hasada